ba gida ne ba, yaro ba gida ne ba. Tsaya ka saurara, gidan yaro ba gida ne ba. An kama na aka ɗaure ni, amma ba tare da haƙƙi ba. Malam tsaya ka saurara, gidan yaro ba gida ne ba. An kama su aka ɗaure su, amma ba tare da haƙƙi ba. Ranar Talata da sassafe, ranar da ba za na manta ba. Na tashi jiki na ba ƙarfi, amma kuma ban na zauna ba. Ashe wani abu zai faru da ni kuma ban na gane ba. Kaddarar rayuwa ce za ta riske na ai jarabta ce. Mun je Abuja mu kai waka kamar yadda muka saba dai, da ni da Abson abokina, wannan wanda muka saba dai. Mun je gurin 'yan siyasa ne da 'yan kasuwa ku gani dai, da su muke yi mu waƙoƙi su karɓa su ba mu haƙƙinmu. Malam tsaya ka saurara, gidan yaro ba gida ne ba. An kama su aka ɗaure su, amma ba tare da haƙƙi ba. Da fara mun sauka diye wurin su Isa ƙanina, da shi da ɗan manu-manu wato abokin ƙanina. Sun manna tarbar mutunci, sun ba mu gudan mu zauna. Muka ce masa a'a, cikin gari za mu kai wake. Su Khalid da mai baiti da kawo dabara da mai munama, su ma sun je ne su kai waƙe, dama da su muka harkar ma. Daga nan muka kullewa, wuri ɗaya muka zauna ma. Bayan muna da kwana 4 cif, 'yan sanda suka kama mu. Malam tsaya ka saurara, gidan yaro ba gida ne ba. An kama su aka ɗaure su, amma ba tare da haƙƙi ba. Dama a can kwanakin baya, Yarima ya yi wata waƙa ne, wadda Abson ya sa shi ya yi. Yawa Bashir jami'ai haka ne, domin ya samu shi ma ya samu su ci ribar su ai haka ne. Ba da niyyar siyo cuta ba, suka yau sai ku ganewa. Da ma Yarima in yayi waka, in ka ji ka ce Naziru ne, Naziru sarki na waka, wanda ke can Kano zaune. Allah ya ba shi muryar haka ne, jiki na zabo akwai zane. Ba shi ya kirkira ba ashe, baiwar su tai kama sosai. Malam tsaya ka saurara, gidan yaro ba gida ne ba. An kama su aka ɗaure su, amma ba tare da haƙƙi ba. Kuma waka da ke wake, in yayi ba za mu gane ba, domin kamata muryarsu ta zo guda ku yo duba. Shi ya sanya da yawa Bashir jamu waƙar ga ya duba, ya tunanin Naziru ne ya ba su naira da 'yan kwabbai. Makiya sai suka ce mu masa impersonation ne, ya kama mu wai ya ɗaure mu, mutuncin shi za mu zubda ne. Naziru yasa a kama mu, shi tunaninsa ai haka ne. Sai da yasa a ɗaure mu, ya gane sukar magauta ne. Malam tsaya ka saurara, gidan yaro ba gida ne ba. An kama su aka ɗaure su, amma ba tare da haƙƙi ba. A fara da aka
kama mu kan jirgi aka ɗaura mu sai Kano daga Abuja sabon gari aka ɗaure mu a hedikwata ta 'yan sanda kwana 4 aka fidda mu sai gidan yaro muka sauka a can ne muka yi sati guda. Mun sha wuya sosai gidan yaro ba gida ne ba abincinsu bai da daɗi sam makwancinsu ma kwarai bai ba sannan kuma da akwai doka wadda ba 'yar kaɗan ce ba in ka taka a kama ka a hukunta ka wallaka coya. Kai malam tsaya ka saurara gidan yaro ba gida ne ba an kama su aka ɗaure su amma ba tare da haƙƙi ba. Kuwa makiya namu su ne sila sai ku ganewa duk abin da ya fara ashe su ne suka kullawa wurinsu shi ne a kama mutu rabbana baya kyalewa za mu mun fita da rayunmu da lafiya sai ku susuce. Abin da ya bani mamaki na jikinmu su suka ba damu akwai wani wanda muke tare da shi kuma baya ƙaunar mu tun kan a zo a kama mu sheri yake baɗagun mu duk inda ya yi zaunawa ya zage mu haka ya yi sabo. Kai malam tsaya ka saurara gidan yaro ba gida ne ba an kama su aka ɗaure su amma ba tare da haƙƙi ba. Duk da mun je gidan yaron mu fita kuma ya ƙi kyale mu tsakanin mu ya kayan tugu ya haɗo faɗa baya ƙaunar mu ka gane in baka gyara ba wallahi baka dacewa komi ka faɗa tsakanin mu mun gano ka baya tasiri. Abin da kake min ina sane na yi kyalewa na ɗauke ka sa kare jaki ka yi zance na yayi dawowa kunne na sai na share ka ko mun haɗu ba ni nunawa da ni da Afson muna tare mutuwa ce za ta raba mu. Kai malam tsaya ka saurara gidan yaro ba gida ne ba an kama su aka ɗaure su amma ba tare da haƙƙi ba. Anan ne za ni hutawa mai saurare ka ganewa 'yan mana garin Katsina waƙar gani na rerawa domin in fitar da al'umma a duhu su masu yi ganewa su sani mu fa kamun da aka yi mana nasara ya zamo. Malam tsaya ka saurara gidan yaro ba gida ne ba an kama na aka ɗaure ni amma ba tare da haƙƙi ba. Kai malam tsaya ka saurara gidan yaro ba gida ne ba an kama su aka ɗaure su amma ba tare da haƙƙi ba. 03 70 66 62 Musamruma. Kai malam tsaya ka saurara